Kai, mutumi na kuna kokari fa? A huce haka, ya sha. Kai. Amma gaskiya kana da kwanya. Yanda na ma kwatance har ka shigo wannan layi. Ba wanda Allah ya bani shi ba kai. Hai. To yanzu ya ake yi ne bari salame ka samu ka lallaba ko? Shikenan ga sai ka sha laji sai ka manya ne gaskiya na kuke da kwanya dole ma yau na ma kyautan da idan ka je gida ina ga kai karan kanka ka ji daɗi. Sai ka sha. Shi a samu a je a biya bukatu a gida. Alhaji, ai kuma mai shayi ta yi. Rana ta yi? Ok, kana yin shan shayi ne. To ai matsalar mun baro mai shayi ba ya aiko. A wannan ka gane. Wannan sallamar ka ne. Ai kaman wallahi ni kaman abin da ni. Alƙur'an ƙarya ne. Ha? In ya yi dan iska nake wallahi. Kai za ka nuna kai. An suke ni. Me a daidai su ya zama ya haka da kai. Ni kara mutuncinka nake ka gane ban da naira 30 ne a matsayina na mai iyali ka gane kuma kai ma na san ba za a rasa ka da iyalin nan ba tsaya ka ji kamar ya bane ba ko dubu da ba a saba na rantse ni ba ga yi da kai ya kake wallahi ba zai yi ba wallahi ba zai lafiya kuwa wai anya kuwa kana da hankali kuwa ba kariya kake ni ba na son haranya wai ya dai lafiya kuwa ni na ga bana ma na kare mutuncinka na magidanci ne fa ya kake ma haka ne tsaya nan farga can ka kawo ni fa ka ɗauko wani ka shiga da ni unguwar ma'azuba rashin sanin waje ne to sai wani yanzu da kamar take yanzu ta zama naira wan fada ke ne an ba sai okay tsaya yanzu nawa kuɗin ka 7,000 zaka ba suke to yanzu ka ce 5,000 yanzu ka ce 7,000 ai farashi ne tashi tashi kullum in ba sai ka ba jibiyan da ka cakumi an cakumi kana yi a kuɗin kan kai wasa wallahi in ba sai dai ina samu ka san menene gyara wannan abin ka ga gyara ne ba solo kenan na bi shiga tada ka san menene ina son yanzu banki za mu je banki kuma ni ina daga kuɗi ma a banki ni fa daga ni sai naira 50 kuma dama an ce ma 50 ake kawo na gurin nan yanzu ka san menene ni yanzu kawai kamar da ni inda ka ɗauki wancan kawo shikenan in ba da sana ba da okay yanzu aka 50 ɗin kawo gumma ce kamar da ni sai dai mai da ka dana son babbar mama wannan an ce lala ba matsala zan je a muku tace a kawo mu Allah ya